Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka yi su. Bai wuce tsawon ya sa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan jawo matsala na kankancewan gaba, tattarewar fata tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama kai. Istimina'i tana jawo matsala na rashin haifuwa tare da matsaloli masu yawan gaske, kuma duk akwai magungunan su a karkashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta ciwon HIV wato sida. Mutane da dama suna tunanin babu maganinta. To ku sani mun ba mutane da dama kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala ta HB wato hepatitis. Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic akwai kuma crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liba, har ma yake fitsarin selo, yana kashe masa jiki, yana sa su zawo da mara ma gaba ki daya. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family. Sai wanda Ubangiji Allah ya kare, Ubangiji Allah ya kare mu gaba ki daya. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Kai, sanyi sunansa ɗaya, amma illolinsa na da yawa, domin akwai syphilis, akwai gonorrhea, akwai kuma genital herpes, akwai fungal infection, akwai sexual infection, akwai kuma bacterial infection. Waɗannan kaɗan ne daga cikin nau'in cututtuka na infection, kuma dukkaninsu akwai magungunansu a karkashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta iska, sihiri ko kuma samu, muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire a cikin garin Abidjan. A Libya kuwa muna da shi a Misrata da kuma Tripoli. A Chad muna nan a Jamaina, a Cameroon muna nan a Douala. A jamhuriyar Niger kuwa muna nan a cikin Duso da kuma Maradi. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Borno State cikin garin Maiduguri, a nan gaba da gadon Lagos State da kuma Gambarun Gala. A jihar Kano kuma muna nan a Maidile, sannan a Adamawa muna nan a Mubi, a nan gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka, a saman Beni El Hussein Multipurpose Hall a shagon mai namba B2. A cikin garin Taraba Jalingo muna nan a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rono Plaza a saman Beni.